Da jimawa harkar wasanni na taka rawa sosai a cikin al'umma. Ɗaya daga cikin manufar wasanni shine domin sanya kyawun halaye da kuma kauda hankalin matasa daga munanan ayyuka. Wasan ƙwallon gwam na ɗaya daga cikin wasannin da aka gabatar da yara domin su koya. Ya ɗauke rayuwarsu daga harkar cuta. So suna barna in an ba su sana'a na sport dai dawo da su. Yaran sun nuna farin ciki su da ƙwarin gwiwansu kan wannan wasa. Musu godiya saboda sun ɗauki nan komi na nan wajen. Shi wannan shiri na koyar da yara zai ci gaba har zuwa wani lokaci. A wani ɓangaren kuma lura da muhimmancin ranar keke ta duniya da kuma yadda hakan ke tallafawa yanayi. Gwamnatin jihar Kaduna ta ba tabbacin cewa za ta haɗa kai da hukumar ke haɗura ta ƙasa wajen tabbatar da cewa an rage haɗura na masu hawa keke a kan hanya. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna, Ahmad Zango da labarin wasanni.